الله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. الحمد لله الذي جعل المنية طر للعباد، والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم الذي أعلن أن العلماء ورثة الأنبياء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الإخوة، zan yi amfani da wannan dama wurin isar da saƙo ga 'yan uwa musulmi cikin wannan wata mai alfarma da muke goma ga wannan wata na Ramadan. Daga cikin ababen da ya cancanta in tattauna da shi a yau, musamman 'yan uwa musulmi cikin wannan yanayi da muke ciki, lokaci ne na wato security consciousness ya zama akwai damuwa. Muna cikin fama da tashin hankali da bala'i, musamman al'ummar musulmi, musamman arewacin Najeriya, musamman wasu jihohi da aka ware wurin yin ta'addanci da aiki na asha da aiki na zub da jini, musamman a watan Ramadan da sauran watanni da suka gabata. In za ka iya tunawa ɗan uwa musulmi, za ka gano cewar dukkanin mutanen da ake kashewa gaba ɗaya, kashi 99.9 gaba ɗaya musulmi. Alladhina yaquluna rabbuna Allah. Iya abin da suke ambatawa shine Ubangiji shine Allah mu. Nasabta wannan al'amari a ce 'yan ta'adda a ba su suna da ta'addanci, ko a jingina su da wato suna da ideology, wani tunani daban da fahimta ta addini da saba sauran mutane, waɗannan kawar da al'umma ake yi a kayan abin da ya shafi addinin musulunci, a kawar da tunanin mutane a kayi, a nuna cewar musulmai su suke kashe junansu. Wannan shine kawai, amma banda wannan tsari na gaskiya. Law annahum irtaddu anil islam, wallahi baka bina bashin rantsuwa, inda sun yi ridda, Zamfara sun yi ridda sun koma kiristan arna, Sokoto sun koma arna, Jos musulman gun sun koma arna, wallahi lama qutilu, wallahi da ba a kashe su ba. Wannan shi ya nuna mana cewar ashe musulunci ake yaƙa. Duk wanda ya fito ya nuna cewar ba musulunci bane, ƙarya ne, musulunci aka yaƙa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana menene zamu. Ba mu da makami, ba mu da bindiga, ba mu da harsashi, ba mu buƙatar mu tada hankali, amma muna da makami da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana. Saboda ka in uwa musulmi, zan yi amfani da 10 na farko da muka yi, kar 10 ta bi ta zo mana, kar 10 ta uku ta kare ba mu yi amfani da wannan damar warar kai kokon bara a fadar ubangiji ba. Me yasa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai sun ce kana yaqanutu lillahi azza wa jal tadarruan, ya kasance yana kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala wurin neman agaji a musulmai mustadafin min sahaba, wanda aka kaskantar, aka wulakantar, aka azabtar, aka kashe a cikin garin Makka da Madina. Yana musu addu'a a wurin Allah subhanahu wataala a daidai gabar da bai da makami, ba a mar umarnin yaƙi ba, ba a mar umarni ba kuma yawa, musulunci bai da yawa a lokacin aka fara da'awa. Bayan Allah a musulunci, lokaci yayi da zama alkunuti daga yanzu kwana 10 masu zuwa 20 masu zuwa, ya zan duk musulmi ya ɗauki alkawari a kansa, duk sujudar da zai a duniya ya sa tsinuwa da la'anta a kayan duk wanda yake da hannu cikin wannan rushe musulunci da ake da musulmai. Ɗaya, ya sa a ransa neman agajin Allah a kan waɗanda suke hallaka musulmai, suke kashe su. Allah ya ba mu agaji a kansu, Allah ya lalata su, Allah ya kawo musu bala'i, Allah ya kawo musu masifa. Sannan mu sa ƙasar mu addu'a, Allah zan rabu da mu lafiya. Duk wanda yake da hannu ciki wurin sa a kashe musulmai, yana da damar hanawa, yana da damar ya magana a tare, ko yake da hannu a ciki, ko yake ba da gudunmawa. Allah ka wargaza shi, Allah ka lalata shi, Allah ka wato rugurguza zuriyarsa, Allah karka bashi ya zanna lafiya. Wannan kwanaki su ne kwanaki da ya kamata mu yi don nema wa kanmu mafita. Wanda ya yi asarar wannan lokacin, wallahi bai zama wato jiki ɗaya da manzon Allah siffanta mumini, wato almumin wal mumini, wato almumin wal mumini, wato shi mumini da mumini, wato kalbuniyan ya shuddu ba'dahu ba'da. Wato mumini kamar gini ne guda ɗaya, shashi yana ƙarfafa shashi. Idan taka wato udun, idan wata gaba ta yi kuka, wato shakal jasadu kulluhu, dukkanin jikin ɗan adam wato zai ainihin koka da jinya. To saboda haka mu ji cewar 'yan uwanmu ne, mu taimaka musu da addu'a, mu roƙi Allah ya rusa wannan, ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci a cikin wata mai alfarma. Ina muku wannan a mazannin saƙo. Allah Ubangiji ka zanar da ƙasar mu lafiya,